आया मर जिया Saka kaza bikwana
Batul ta zar ta sani kowa da kowa ya sani kamar ta har yau an rasa Abun akwai mamaki kamar a yanzu na ce wai na kwance ya fadi kasa Al'amarin zara yana rikita halitta shiru ake dan tafiyar akwai tare ni sa Assalamu alaikum Musal ta girman ki ake
ta mota mala'iku binki suje sunai mikita ke assalamu alayki umma da kai duniya assalamu alayki aya maridiya ta fakuriya gare akan ki kowa ya misa shiru yace bai magana shiru ake al'amarin ki zare sai dai ke Yeah.
zuciyata ta umbar inda nake akan ki zan yi komai a rayuwa ta sai da mahaukacin san ki nake ki bani kwarin tafiya ike ta rabo dar maza inje inda kike in zama Hey, buddy.